to jama'a ina son fara da godiya ga Allah kuma mu gode wa mai girma sanata. Wannan shi ne kusan nan ma karo na biyu da muka shigo gidan nan tun bayan haɗewar mu mun sake rubenin jam'iyyar APC. A wannan gidan haka muka zo mai girma sanata ya ji ƴaƴan Kano ta Arewa. Jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin cikin ku shine wanda mutane suka fafa. Ko shakka ba na yi sanata alkhairi ne da al'ummar yankin Kano ta Arewa. Shi ne mutumin da mun sanatoriyar ɗinsa take zuciyarsa. Duk kwana ɗaya biyu ba Allah nan ya ce ku zo ga wani abu, ku zo ga wani abu, ku zo ga wani abu. To ai mu ce za mu haɗa Barau da wani wannan zancen bai ba taso ba a yankin Kano ta Arewa. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, amma dai alkhairin da muka gani a ƙasa babu shakka sai mun mai da biki da ƙarfin ikon Allah. Ina so a ji amfani da wannan damar mu sake gode wa sanata. Da girma sanata Allah ne ce in ya ba mu gode mun gode zai ƙara mana. To kai ma muna gode maka kuma muna so yadda kake yin wannan abin ka sake ci gaba da yin abin da kake ka ɗora duk sati ma kana da damar da zaka ce a zo domin kana da abin da zaka ce da mutane. Jama'a saboda lokaci ina addu'a yadda kowa zo nan gurin lafiya Allah bai da shi gida lafiya. Na gode jama'a, assalamu alaikum.